A cikin shirin kamar yadda muka saba muna farawa ne da bitar muhimman kanun labaran da muka wayi gari da su a Najeriya. Baba yau za mu faro da ta'aziyya da kuma jaje da bayyana alhininmu dangane da yadda 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP suke nema su dawo da ƙarfinsu. Inda ranar Asabar sun kai wani mummunan hari, to gashi kuma a jiya an ƙara kai hari wancan karan a wuri ɗaya ne. A Marte. To wannan karan kuma sai suka kai a wuri uku, inda ake bayyana cewa sun kai harin ne a Ran, Gajiram da kuma Dikwa, inda bayanai suka tabbatar da cewa kawo yanzu mun rasa sojoji 4, waɗansu kuma suna hannunsu yayin da suka yi awon gaba da makamai masu tarin yawa. Subhanallah. To muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi shahadan waɗannan sojoji, ya karɓi sadaukarwarsu ga ƙasar nan a matsayin shahada. Kuma Allah ya kawo wa waɗanda suke waje suke ƙoƙarin kare ƙasar nan da rayukan 'yan ƙasar nan da dukiyar ƙasar nan. Ka musu ɗauki. Amin ya rabbal alamin. Wannan kamar wani abu ne baba da za a iya cewa ya fara razana 'yan Najeriya. Ganin cewa a shekarar 2012 ko in ce ma tun shekarar 2009 da aka fara rikice-rikicen nan na Boko Haram, da ana kai hari ne kan jami'an tsaro, sannan a hankali har abin ya kai gama masallatai, coci-coci, garejin mota da kasuwanni da makarantu duk wani wuri dai da ɗan adam ke taruwa, sai da ya zama wannan wuri ne da za a iya kai masa hari da sunan addini. To wannan abu da ya sake dawowa, hankali ya tashi. Gashe kafafen sada zumunta mutane suna ta bayyana tsoro da fargaba da cewa da an fara bacci da ido ɗaya da rabi tunda akwai kidnappers. Yanzu gashi kuma waɗannan Boko Haram waɗanda su ba kidnapping suke ba, suka tashi halakawa ma suke baki ɗaya, sun kusan dawowa da ƙarfinsu. Gaskiya babban al'amari ne mai razanarwa, kuma wanda dukkan ɗan Najeriya dole hankalinsa ya tashi, musamman mu mutanen Arewa, saboda ba za mu manta da lokacin Boko Haram ba, wanda ko tafiya za ka yi lokacin idan zan je Kazaure wajen yarinya, da farko dai kan titin Kurna Rijiyar Lemo ba na iya binsa, saboda akwai shinge na sojoji tun daga kamar a ce round ɗin gidan Baban Gwari, round ɗin airport na wajen masaukin alhazai, har zuwa round ɗin mil 9 sai ka tarar da shinge kamar guda 10 zuwa 10, wanda sai an tare ku, an buɗe but in motar ku, sannan kuma ya haddasa cunkoson ababen hawa. Duk inda za ka dai, idan da awa 1 ce za ta kai ka, to ka kaddara awa 3 ce za ta kai ka a wannan lokaci. Mu kenan ma da muke nan arewa maso yamma, da ba a nan Boko Haram ɗin take ba, to ina kuma mutanen da suke arewa maso gabas, wanda za a je a ɗau uba ya sa wa ɗansa bom a cikin aljihu bai sani bai tafi makaranta. An taɓa samun wannan kes ɗin, an masa alƙawarin miliyan 5, ya sa yarsa ce ma mace ce, ya sa mata bom a cikin aljihun makarantarta. Allah ya kiyaye, ta je tana mutsu-mutsu, sai malamai suka zargi wani abu, tunda lokaci ne na rashin tsaro. Ana fito da ita, Allah ya kiyaye baya kusa, dan da yana hangowa sanda aka fito da ita kawai danna zai ya tada. Ya sadaukar da yarsa da sauran al'umma miliyoyi da za su mutu saboda kawai za a bashi miliyan 5 a lokacin Boko Haram. Kasuwar Kwari nan sai ta zama gabaki daya ba a zuwa, baki ba sa zuwa, dama hanyar ta mutu. Bakin Kwari Kamaru ne, Chadi, Niger, waɗansu Central Africa, kuma duk daga North East suke shigowa, sai da ta gagara. Kwari ta zama ba kasuwa bace, Singa ba kasuwa bace, bare su da wano da sauransu. Sannan kana makaranta hankalinka ba ta kwance ba. Idan bako zo ungoku masallaci ana sallar samun salawatu da azhar, ya shigo da bakan leda yana ajewa, sai an ɗauka an caje ta, an tabbatar ba komai, sannan za a kyale shi ya sallah a wannan masallaci. Daga arewa maso gabas kuwa duk wanda zai shiga can nahiyar sai an masa binciken kwakwaf. Mu mata sai an cire mana hijabi, sai an cire hijabi
an nannaɗe shi an riƙe a hannu. Jaka ko sai an zazzage, dama akwai tebur da za a kai. Duk daga motocin haya nake magana. In ku 20 ne a motar nan, kowace mace sai an mata wannan cajin, ta zazzage kayan cikin jakarta ɗaya-ɗaya, sannan a maida motar gaba ya je can, ku je ku haɗu da motar a ɗauke ku a shiga da ku. In za ku fito ma haka a kowane shingen in kun je, tun daga Damaturu, harabar Damaturu in za a shiga daga wajen gadi, wato tun daga wajen kaman kana barin Azare to ka doshi can haka Suwan su Damban duka su Bulkaci ka shiga Fatiskum, shiga Damaturu, bare kuma uwa uba ka je wajen su Benishek, sun Jimtilo, duk nan gurin dama shingayen sojoji ne. Duk sai an wa fasinja wannan bincike. Saboda haka in ka fara tafiya daga nan kamar karfe 6 na safe, watakil sai kai kusan kai magarba baka shiga Maiduguri ba. A wannan yanayin ake. Bare kuma can zuwa wajen bangaren su Gamborin Gala, su Dikwaɗin da kake faɗa da ka lissafo, su Manguno, su Randa, su Mafa. In za ka yi can kuma dama nan ne ma suka fi kamewa. To kuma ga shi yanzu ma kusan ta can suka faro. Ta can suka fara. Ga Dikwaɗin, ga Gajiran, ga Dikwa, duka garan ya sake dawowa. To kamar yadda jiya muka yi kira bayan kira ga su waɗannan 'yan ƙungiya na cewa su ji tsoron Allah, su sani kowa akwai wanda abu ya shafa, akwai wanda bai shafa ba, akwai wanda bai je bai gani ba, akwai wanda sana'arsa, kuma ko a wani addini akwai inda aka ce kai aikin kare dukiya da rayukan 'yan ƙasarka. Saboda haka wanda ya ma laifi ya je ka same shi, ba wanda bai maka laifi bai je bai gani ba. Su kuma hukumomi a rage zalunci. Hajiya, ranar da azumi ina ga na ba da labarin nan ya kai su 3 a daidai wurin gidan gwamnatin jihar Kano. Bayan nan motar mu tana baya sai ga wata tsindimin mai mota baka, wasu yara kamar su 4 haka sun bi motar a guje, daga cikin motar ana zuro hannu ana miƙa musu wani abu. A zuciyata na ce wanda ke cikin motar nan shi fa yana ganin kyautatawa yake yi. Yaran nan in suka je karɓo abin da za su karɓo a motar, raɓar da ke cikin motar ya dake su suna cikin rana suna bin su a guje, shi yana cikin mota da raɓa wanda ke alamta cewa gidansa ma kenan akwai wannan. Su kuma tun da kaga haka kila ma babu gidan. Idan suka girma ba tare da an tanaje su ba cewa ga abin da aka tanadar musu idan sun girma me ake so su zama. Yau Hajiya, idan kika zauna da hukumar da ke horas da waɗanda suka kammala karatun jami'a da suke bautan ƙasa, NYSC, suka faɗa miki adadin mutanen da suka yaye daga shekarar nan ma ta 2020 zuwa yau, shekara 5 kenan. In aka faɗa miki adadin sai ki ga babu guraben da aka tanada domin masu aiki. Wasu ma'aikatan an koma akwai sunayen mutane da account number da cewa waɗannan ma'aikata ne amma babu su a zahiri. Hajji, a arewacin Najeriya nan an taɓa samun daga ƙananan hukumomi an samu makaranta da take a takarda. A jihar Kaduna makaranta ce a takarda take, har da kuɗin gyara da aka yi mata. An taɓa rubuta cewa za a yi makarantar nan gyara, amma babu makarantar ma. Har da headmaster da ɗalibai da komai, har kuɗin alli ana aika makarantar, amma babu makarantar. Hajji, ina za a zauna lafiya. Shugabannin nan kuma yau sun zo sun haɗa kai. Malamai ku yi haƙuri, za ku ce mun sako ku a gaba. Sun haɗa kai da malamai kun zo kun ce ba a gaya wa shugaba ko ba a yi masa nasiha. Ba a yi masa nasiha a cikin jama'a. Wai sai dai a keɓe. Wai kuna musu a keɓe. To mu wannan abin da suke mana a keɓe suke mana. Abubuwan da suke yi tsakani da Allah na rashin da'a, Hajiya. Abin da ake nufi ba wai sai an kira suna ba sai an ce gwamnawa ne ko shugaban kasa wa ne. Shugabanni. Aka ce shugabanni a kaga an yi jama'a. Ya san da wanda yake yi. Kuma wanda yake duk waɗannan ɗabi'u da ake ta kushewa ya san kansa. Kwarai kuwa. Sannan Hajiya aka zo waɗanda suke kan kujeru madafun iko suka ɗau idansu suka saka akan waɗanda su kuma suka yi haƙuri, ƙila sun yi aiki sun gama. Sun zo sun ɗan kafa wani kamfani sun ɗauki mutane aiki, to sai a zo kuma a jibga musu haraji. Ya zama cewa ga shi dai dama babu ciniki, ga albashin ma'aikata a kansu, ga kuma gwamnati ta jibga musu haraji iri-iri.
haraji bari lissafo maka haraji. Akwai na ƙananan hukumomi. Tunda a ƙaramar hukumar da kake akwai haraji iri-iri. Sama da 5 zan iya lissafa su. Na haraji sama da 5. Dan ka buɗe ka buɗe ma'aikata. Sannan akwai na jiha. Na tattara kuɗaɗen shiga. Sannan akwai na gwamnatin tarayya. Duk a cikin harka da kake bai ma kan kama ba. A ciki kuma za ka biya wa'annan haraji. Mota fa muka yi tafiya da ita, a jikin motar akwai sunan tashan nan. Wai kawai da aka kama mu sai aka ce mana wai sai mu nuna takardar da aka bamu dama za mu kewaya ƙananan hukumomi. Ba takardar cewa shaidar motar tamu ba ce. Ba wai takardar cewa wannan motar an yadda a hau hanya da ita ba. A'a, wai duk jihar da zaka je wai ka biya kuɗin da zaka kewaya ƙananan hukumomin jihar. Ba fa wai ka biya kuɗin harajin mota ba, a'a da wajen da zaka tsaya ma, wajen parking ma duk har yana cikin wannan haraji. Hajiya, waɗannan harajen da wannan abin da ake cewa wai ƙasashen da suka ci gaba da haraji suka ci gaba. Anya mu ana yi mana abin da ake wa waɗancan ƙasashen, Hajiya. Lokacin da aka yi corona, ai kina Amurka. Ina ga kina daga cikin da kuka ci gajiyan tallafi da aka bayar. Tallafi sai dai ka ga ma yana shiga aljihunka ba tare da an gaya maka ma cewa ga tallafin ba. Sai dai kawai a cikin albashinka ka ga ƙari. Tallafi ne na saboda an takura ka. Subhanallah. Wannan batu kadai Hajiya muka dauke shi zai dauke mu wunin yau gaba daya muna tattaunawa akai. Wannan abin yana tayawa matasa hankali, yana karyawa mutane gwiwa, yana sa mutane su koma ba su san ina za su ba. Da haka dole ta'addanci ya samu wurin zama. Kuma ka san tun farko a jadawalin koyarwa da na makarantu ba a shigar da koyar da sana'a ba. Matasanmu ba su iya koyan sana'a ba. Sun je sun yi bokon ne kawai. Tsantsagariya na takarda. Su zo kuma da alkawarin cewa in suka fito za a samu ayyukan yi. Hajiya, yanzu ba aikin jarida muke yi ba. Wallahi, idan ka ɗauko wanda ya gama karatu shekara 3 baya, ka kawo shi kace a zo za a aikin jarida, ku zo ku zauna ku editorial meeting. Ku zaɓi abin da za ku tattauna a kai, a je a yi aikin, bayan an gama ka ce to yanzu zauna mu kalla ko zauna mu karanta, zai ce maka ya gaji. Ba zai iya ba, saboda babu tsari na juriya da sanin ina aka dosa, kuma wallahi duk daga matsaloli ne wadda gwamnati ce za ta iya maganin su. Allah ya kyauta. To ba mu je ga labari na gaba. Tsohon gwamnan jihar Rivers, kuma wanda a yanzu haka ni na rasa a PDP yake ko a APC yake, wato Amici, wanda da jigo ne a jam'iyyar PDP har ya yi mulki a wannan jam'iyya. Ya zo ya ce idan da a ce har yanzu da shi da Alhaji Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa gwamnoni ne, to da tuni sun daɗe da ƙalubalantar gwamnatin shugaba Tinubu, kuma da tuni sun sa ta yi abin da ya dace. Saboda su ba za su zauna su zama yan amshin shata ko kuma masu halatta tare shan shayi ba. Amici ya bayyana haka ne a lokacin da Lamido ya kaddamar da littafinsa a jiya a Abuja da yawa take gaskiya ta, wani abu mai kama da haka. Baba, ya kake gani wannan batu na Amici? Yana so ya ce kenan kaman gwamnonin da aka yi a jamhuriya ko a ce zamanin jam'iyyar PDP, zubin farko bayan dawo wannan jamhuriya ta hudu, jamhuriya ta hudu nan, zubin farko kamar samfu na yanzu gogewa da sanin yancin al'ummarsu da yancin kansu. Za a iya cewa akwai nadama ne ko kuma takaici na yadda ya ga abubuwa na taɓarɓarewa a ƙasa, kuma ana haɗa kai har da gwamnoni a yi abubuwan da watakila akasarin 'yan ƙasa ba sa yabawa da abin da ake yi, da kuma wannan rububi da ake yi na narkewa a jam'iyya mai mulkin ƙasa. Ina ganin shi ne abin da kuma sauran abubuwa da ke faruwa tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya wajen rabon arzikin ƙasa. To ba ka manta cewa shi yana cikin gwamnatin nan fa. Shi Rotimi? Shi man. A wannan gwamnatin? To yana ciki mana. A ƙarƙashin ƙasa ka san me to aikin da muna aiki ne da zahiri kuma na san cewa duk su suke cin gwamnatin nan ba. Amici in an duba Amici tsohon fa gwamna ne kuma tsohon minista ne. Amma abin da zaki tuna Hajiya
shine lokacin zaben 2023 Amechi kujeran nan da Asuwaji Bola Ahmed Tinubu yake kai shi ma ya sota kuma da aka zo ma shine na biyu a zaben fidda gwani a jam'iyyarsa ta APC da haka watakila har yanzu a kowannen zafin rashin samun tiketin jam'iyyar APC ya takarar shugaban kasa yana zuciyarsa sannan kuma in kin kula ai ya dade ma bai magana ba a bainar jama'a watakila ma yanzu in banda darajar su Lamidan da suka yi PDP tare tun farko da watakila ba zai magana ba to na tabbata ni takaici ne ya dame shi cewa yana ganin kamar siyasar an maida ita wasan gauta an maida ita wasan yara ko wasan kwaikwayo shi yasa ya furta wannan magana kuma dama shi mai magana ne a zafafe ko san da yana minista ba mutum ne mai daukar abu wasa ba haka lokacin da yake gwamna yawwa gwamnan jihar Rivers sai nake tuno hotonsa lokacin da ya zo shiga gidan gwamnati aka hana shi takaddamar shiga tsakaninsa da matan gwamna matan shugaban kasa ba sannan ya bada wani labari na cewa ya zo jihar Kano zai koma Abuja babu jirgin gwamnati zai dauke shi an hana suka hau jirgi aka hana jirgin sauka a Abuja sai da suka dawo Kano shi ya tuka mota daga nan da daddare zuwa Kaduna wato sai nake ganin kamar anya ba zai dina magana shi ba da cewa kamar yanzu gwamnonin nan ba yan gwagwarmaya bane zai iya yiwa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ya furta haka takaicin da ka faɗa yana ganin kamar an bar abubuwa sun fara rugujewa demokaradiyya ta zama yanzu kamar fitar Aleru da duk sanatocin Kebbi kaga zai bashi wani abu kuma ga Delta makociyarsa fitar su Sharif da Okowa duk abubuwa ne da suka taru dama yana neman inda zai amayar da abin da ke zuciyarsa kuma ya samu kyakkyawan hurumi da gurbi sannan kuma da makwafi tunda sai Lamido ma ƙarshen ta irin ra'ayin yake ta bayyanawa cewa in aka rusa PDP demokradiyya ta tafi kenan a Najeriya to sai abin ya zo masa daidai da ya halarci kaddamar da littafin da amma ai kamar shi har yanzu ban ji ya bayyana fushewarsa daga jam'iyyar APC ba in dai ba na manta ba bai bayyana ba amma shi yasa nace yana tare da gwamnati na yana tare da gwamnati shi yasa nace yana tare da gwamnati mutum na iya zama akan katanga ai ban sa ba ban hana ba shi dai kaga kenan bai ta wike ba ga wike ba a shi wiki ai shi har yanzu yana PDP a suna to amma wa yake wa aiki to